sa takalmi sai na ji an kwaɗa min sallama. Sai na ce wa alaikum salam. Sai na gama sa takalmi sai na dago, sai na kalle shi sai na ga ban ma san shi ba. Sai na ga ban ma san shi ba, sai na ji ya ce wai turare na da na sa shi yake so. So da ya ce turare na da ya sa shi yake so, sai na ga wannan na ce a tunani na ce wannan ya ko wani hanya kuma da ba zan ma ansa shi ba, sai na wuce. So ina wucewa na tafiya kaɗan zuwa can sai na ji daban a jikina, ina tabawa sai na ji ba komai. Na juya na neme shi sama da ƙasa ban gan shi ba. Ka babu labarin wannan bawan Allah yana kama da tatsuniya ko almara, wanda tun lokacin da muna ƙanana muka ji ana faɗin cewa an yi mawa na shahi mulera, sai dai kusan akan ɗauki labarin tamkar tatsuniya wadda ba ta wuce gizo da ƙoƙi. Amma wannan bawan Allah ya bayyana cewa shi kan ya haɗu da shahi mulera, ko in ce ya haɗu da mai yin shahi mulera, har ma an yi masa shahi mulera. A wannan hira da ake yi da shi ya bayyana dalla-dalla irin yadda abin ya kasance da kuma irin yanzu yadda yake jin gabanai. A cikin wannan bidiyo za ku ji bayani dalla-dalla da yadda abin ya faru gare, da yadda abin yake ji yanzu, da kuma matakin da ya ɗauka, har da hira da wasu daga cikin 'yan uwansa a cikin wannan bidiyon. Ga dai cikakkiyar zantawar da an kai da wannan bawan Allah, inda ya bayyana cewa tabbas ana shahin mulera domin an mai, kuma har ya yi bayani dalla-dalla akan yadda an kamai wannan shahin mulera. Ga dai cikakken wannan bidiyo daga bakin wannan bawan Allah. To a takaice ko za ka iya bayyana mana me ya faru da kai? Daga sallan isha, sallan maghrib zuwa isha an haɗa sallah ran Thursday kenan da yamma. An haɗa sallah mun idar da sallah. Sai na zo sa takalmina, sai na duka, da yake takalmin da na sa sawu ciki ne. Na zo sa takalmi sai na ji an kwaɗa min sallama. Sai na ce wa alaikum salam. Sai na gama sa takalmi sai na dago, sai na kalle shi sai na ga ban ma san shi ba. Sai na ga ban ma san shi ba, sai na ji ya ce wai turare na da na sa shi yake so. So da ya ce turare na da ya sa shi yake so, sai na ga wannan na ce a tunani na ce wannan ya ko wani hanya kuma da ba zan ma ansa shi ba, sai na wuce. So ina wucewa na tafiya kaɗan zuwa can sai na ji daban a jikina, ina tabawa sai na ji ba komai. Na juya na neme shi sama da ƙasa ban gan shi ba. Shi ne kawai abin da na san ya faru. To lokacin da ya fi maka magana ka ji alama wani abu ne baka yarda da shi ba, shi yasa ka ce irin kai banza da shi? Da ya yi magana na biyu da ya ce turare yake so, da ya sallaman na ansa. To da ya ce turare na yake so, na ce na duki magana ma maganan banza ne, shine na wuce abuna. To ina dan zuwa gaba kadan shine na ga tarar da wannan abu, na sa hannu sai na ji daban. Na juya na neme shi sama da ƙasa ban gan shi ba. Shine na shigo cikin gida na samu yaya na neme shi magana ga abin da ya faru. Shine fa muka fara neman taimako kenan. To yanzu a iya cewa ka ce ka lalaba baka ji komai, ya kake kasancewa wurin fitsari da sauran abubuwa? Ina iya fitsari sosai, sai dai ya koma karami ne. Ok, ya loke kenan. Ya loke ya koma karami, amma ina iya fitsari sosai, in fitsari ya kama ni ina yi. To amma irin ya yanayin ka ya kasance irin wajen zazzabi da ciwo, kai wani rashin lafiya? Sosai kuwa, ciwon kai da sanyi. Ciwon kai da sanyi shi ya dinga takura ne. Ciwon kai ne kawai da sanyi tun a rana, ya dan sanyin sai ya sauka sai ya dawo, ya sauka ya dawo. Shine kawai abin da ya dinga damuna, ciwon kai da sanyi. Ok, to amma har yanzu abin bai dawo ba ko ya dawo? Bai dawo ba tukuna. To shin ya kafa ji wasu suna tunanin cewa wannan abu ai baya faruwa, ƙarya ne? Reality ne. Wanda ya ce bai faruwa to bai faru da wani nashi bane. Kaga mu da ya faru da mu yanzu mun gane cewa yana faruwa. So yana faruwa sosai. Ba ƙarya bane. To yanzu ya karfin jikinka kuma ya kake? Alhamdulillah, kaga ma yanzu kaman zufa nake yi yanzu. Na ji zafi, ina jin zafi, da sanyi na fara ji kuma. To yanzu ma zafi nake ji yanzu. To idan ka je wurin ba haya din, ba kana jin zafi ko kana jin wani alamu? A'a ba zafi. Ba zafi. Ma sai dai kankantan nan dai da ya koma ne, ba wani kuzari kuma, ba wani karfi kuma. Za ka gabatar da kanka da kuma yadda kake da wannan bawan Allah da wannan al'amari na shafi mulera ya faru da shi? Sunana Abdullahi Shehu. Ni ne yayan wannan bawan Allah mai suna Ibrahim. To lokacin ya kuka samu labarin abin, kuma wani mataki kuka fara dauka? To da abin ya faru dai bayan mangaraban shekaran jiya Alhamis, bai fada da wuri ba, yana ta kokarin neman mutumin da har dai zo ya fada. Da abu da ya faru sai dai muka fara addu'a. Dare ya riga yayi, sai ajiya ne dai aka sa malamai aka dinga yin addu'a a kansa. Jiki, zazzabi, ciwon kai da komi duk ya fi cin shi. Ka samu da aka yi mai rukiya
shi na ya samu sauki, ciwon kan ma ya tsaya, zazzabin ma ya tsaya, sai dai maganan al'amarin gaban na nashi ne har yanzu. To ya kun ɗauki matakin hukuma irin kusan da hukuma abin ya faru? A mu hukuma ba da mu kai ma cewa ko shi ne tunda ba ga mutumin ba. Wanda in ka gani ne za ka yi cewa za ka kai wurin hukuma ne. Mu ga ma hukuma mu ce ga abin da ya faru, ai ba mu yi ma kan mu ma daidai ba. Yanzu wani yanayi yake kuma wani mataki za ku ɗauka domin ku ga ya samu lafiya? Matakin da muka ɗauka shi ne da muka ci gaba da shi na roƙon Allah. Shi ne kawai matakin da za mu ɗauka, Allah ya fishe shi cikin wannan abin da Allah ya same shi. To akwai masu yawanci suna karyata wannan lamari, to wani jan hankali da za ka yi da su, kuku kai ma ka taɓa jin labarin abin da ka karyata? Wallahi ga gaskiya fi sabila hannu ma na cikin masu karyatawa, amma yanzu na ga zahiri. Ni kaina wannan ko sati ɗaya ba gama kai da na ji na wada bata nake cewa kai social media din ana tura abubuwa da yawa, ana karawa, to yanzu na gani zahiri gashi a gidana. To tunda abu ne tunda ya faru dole hankali to take time, kuma Allah ya da zai yi.